السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا عبد السلام قايل شكرا نبيلا قال لنا صناعه كما ان كيرن الدنيا ده شي ده صناعه كل يتسيا وبندا حكم يا وان سيني سيني حكم يا وان ساتر انا او بكر ما لوكا جندل انا بارا اي كنين كلا تردي بان دونو ايو سوسي انا كلا ده ان هو انا داشي مثلا zaman banza ba mu so bane ina so na zama na yi aiki sosai ana saboda ina so na koya mu yan su bayana da gaske zuwa wanda da kawo mu su yo ina koya mu su suna yi assalamu alaikum sunan adam garin wannan kitin suna da mara yabi ta na so mu to da sarrafa kinukan kina wannan sana na zama koyi sana ne an koya ni da je ira kuma kun yi na ku da jango da yasa sun je wannan sana wanda ni ma kai na fara mai da son goma ko sana wannan kuma haka suka yi sana fara mudan shi kuma na mudan shi ba ko ci ba a rayuwar su kuma na kira da suka yi sana mun da na da ta wuri mun dole ne wannan kuma shi sana ne ko kuma ya mu ko mu kai shi har ku mu dan shi ko da kuma ci gaba kasa to ni zama ban gara yau dole ne baka da shi ne na shi ci ba ko duwa duniya wai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi ya da ba sai da ba wai ku yi